الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. إن شاء الله زام دورا كان درسنا تفسير القرآن من جرما أتشكين سورة النبأ. karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 30 bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi daga game da yadda alkiyama za ta tashi. Tashin alkiyama gaskiya ne, duniya yanayinta zai canza lokacin da za a tashi alkiyama. Allah ya yi bayani game da yadda sama za ta kasance. wan shakkati sama fa hiya yawma idhin wahiya, yadda ƙasa za ta kasance, yadda duwatsu da su kasance, yadda taurari da su kasance, da yadda su kansu bayi za su kasance. Allah ya ce jahannama tana dakon duk wani wanda ya kangare. inda jahannama kanat mirsada, jahannama tana dakon duk wani kangarar, duk wanda ya kafirce, wanda ya juya baya ga Allah, ya juya baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya juya baya ma addinin musulunci, jahannama tana jiransa. duk wanda ya doge akan kafirci, ya doge akan munanan aiki, Allah ya ce ya sani cewa jahannama tana dakonsa. littagina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba. duk wannan sifofi ne na irin yanayin da wuta take da shi da kuma yadda dan wuta zai kasance a ciki. babu wani abun sha a cikinsa wadda yake dauke da alkai illa amiman wa gassaka, face tafashashen ruwa, face ruwan ciwo da yake fita daga cikin yan wuta. wannan duka ba labari ba ne, da gaske ne, haka abun yake. abin da ke wajibi akan kowane mutum da ya yi imani da Allah, da haduwa da Allah, wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani za su haɗu da Allah, to ya yi ƙoƙari ya ba mu kansa kariya ta hanyar imani da kuma aiki mai kyau, ta hanyar imani da kuma aiki mai kyau. Allah ya ce jaza'an wifaqa, wannan kuma sakamako ne cikakke. kowa za a mai sakayya da irin abin da ya aikata, kowa za a mai sakayya da irin abin da ya aikata. innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadzabu bi ayatina kidhaba
wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa azaba. Allah zai ce ku yi ta ɗanɗanar azaba, ba abinda za mu daɗe ku da shi, ba abinda za mu ƙara muku illa azaba, sai dai azaba. Duk wani motsi da za a yi game da al'amarin ɗan wuta to kar ya taɓa tsammanin wai rage mishi za a yi. Mun karanta a cikin suratu Ghafir, ini ɗaya da su nemi alfarma abun Allah, ini ɗaya a musu rangwamen azaba, ini ɗaya. Abdullahi dan Abbas ya ce duk cikin shekara 1000 za su roƙi Allah alfarma ini ɗaya a musu hutu na azaba. Allah zai ce bai yadda ba. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. وقال الذين في النار ودن دسكي وتداسكي لخزنة جهنم كما سقاد موتا ادعوا ربكم كروكا من أبنجيجنكم yukaffif anna yawman min al'azab, ya sassauta mana azabar ini daya na azaba. Allah zai ce bai lamunci haka ba. To amma duk wannan koke da su yi da alfarma da za su nema, duk wannan koke da su yi da alfarma da su nema, sai da aka tambaye su tsakaninku da Allah wannan abin da ya ja kuka fada cikin wannan masifan, dama ba ku san cewa in kun aikata za ku shiga wannan masifar ba, dama ba a muku wa'azi a kai ba, ba a karantas da ku ba. Duka da su ce wallahi an mana wa'azi a kai. To kaga son zuciya ne mafi girman abin da ubangiji ya wajabta maka ka yaƙa kafin ka shiga aljanna, son zuciyarka. Ka daina biye ma abin da ranka yake so, ka daina biye ma abin da ranka yake so. wa amma man khafa maqama rabbih man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya ci da haduwa da Allah, ya tuna duk daren dadewa za a tsayi da shi a gaban Allah, Allah ya yi magana da shi kai tsaye. Abinda ya hana shi in bai hannu ba, Allah da kansa zai tambaye shi, wani me yasa na hana ka abu kaza baka bari ba. Ya tuna wannan, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa yin abin da take so na son zuciya. Allah ce fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita ce makoma. Ashe kamar aljanna an kulla alaka da ita ne kai tsaye, da kauce ma son zuciya da abin da rai yake so. Amma duk lokacin da ka ɗauka cewa in ka ɗauki wayarka, inda kake so ka shiga nan za ka shiga, inda kake so ka fita nan za ka fita, abinda kake so ka kalla shi za ka kalla, wannan shi ke haifar da bacin zuciya. A wata aya za su zo su nemi alfarman maliku. Shi maliku shine mala'ika, babban mala'ikan da yake kula da wuta gaba daya. Duk waɗansu mala'iku da suke ƙarƙashin, duk waɗansu mala'iku da suke kula da wuta a ƙasansa suke. Annabi ya ce shi ya gan shi ran da mala'ika jibril ya zo ya tafiya da shi, yana cikin wutan yana gyara ta, ana kintsa ta. Ya tambaye shi wannan waye, ce mishi maliku. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. ونادوا يا مالك، داسوا يكرا سوتي يا مالك liyaqdi alaina rabbuka, ka roƙa mana Allah ya kashe mu, ya daidaita mu watsi saboda mu huta da wannan azaba. Allah ya ji kan Malam Bakar Mahmud Gumi. Malam ya ce ɗan adam yadda yake da bala'in son rayuwa, yau yana neman alfarmar a kashe shi, yace ya ga abin da bai tsammani. Dama ka'idar wuta la ya mutu na fiha wala ya haya.
liyaqdi alaina rabbuk, ka roƙa mana ubangijinka ya halakar da mu. Qala sai ya ce musu innakum makithun, zaman diris za ku yi abuta. Laqad ji'nakum bil haqqi, haqiqa mun zo muku da gaskiya da shari'a, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai mafi yawa daga cikin ku ba su son gaskiya, ba su son gaskiya. Allah ya tsare mu daga wuta, Allah ya tsare mu daga azabar wuta, Allah ya tsare mu daga wuta, Allah ya tsare mu daga wuta. Da yau za mu tashi a farkon aya ta 30, yanzu kuma karatu zai koma aljanna. Wannan shi ne tsarin alkur'ani, bisa haka Allah ya karantas da bayansa. Idan aka yi bayani akan wuta sai a maka bayani akan aljanna, in aka maka bayani akan aljanna sai kuma a nuna maka hatsarin da ke cikin aikata ayyukan da za su kai ka wuta. Allah ya samu yan aljanna ne, Allah ya samu yan aljanna ne, Allah ya samu yan aljanna ne. Sai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, inna lil muttaqina mafaza حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. الله يتي إن للمتقين mafaza. Allah ya ce lallai na ga masu takawa, masu tsoron Allah, waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, mafaza. Allah ya ce suna da babban rabo. Allah ya ce masu tsinani, masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce suna da babban rabo. Inna lilmuttaqina mafaza. Allah ya ce lallai na ga masu takawa, waɗanda suke tsoron Allah, Allah ya ce suna da babban rabo. Kamar wani ne ya ce Allah menene babban rabon? Ya ce hada'iqa wa a'naba, gonaki ne daban-daban a gidan aljanna. Allah ya ce da bangaren inabi. Mun karanta a karatunmu na shekaran jiya, walahum fiha min kulli ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. bayan Allah ya yi bayani game da aljanna, ni'imomin da ke cikin aljanna, kogi da koramai na ruwa ghaira asinin, kogi da koramai na madara lam ya tagayyar ta'amu, kogi na giya mai daɗi, kogi na zuma tacacciya. Allah sai ce wa lakum fiha min kulli thamarati. Allah ya ce mun tanada musu gonaki na dukkan 'ya'yan ice, min kulli thamarati, duk wani ɗan ice da wadda ka sani da wadda baka sani ba, in dai na kayan marmari ne, Allah ce mun sa musu a gidan aljanna. Shine a baya ma'anan wajen natin alfafa, da gonaki waɗanda suke cike da itatuwa. Inna lil muttaqina mafaza. Allah ya ce lallai masu tsoron Allah suna da babbar rabo. Hada'iqa, suna da lambuna, gonaki na 'ya'yan itatuwa daban-daban a gidan aljanna. Wa anaba, Allah ce da lambunan inabi. Wa kawa'iba atraba, da 'yan mata sabbin tashi. Kaji an yi hada'ika wa ana ba duk ba su yi karbara ba, wasu da aka ce wa kawa'i ba a taraba. Wa kawa'i ba a taraba su ne 'yan matan da suke sabbin shiga budurci. A taraba Allah ce kuma sa'o'in juna, ba sa tsufa,
annabi ya ce ba sa tsartas da yawa, ba sa fitsari, ba sa bayan gida. Duk wacce ta tsaya a gaban dan aljanna, hanyar jininta da yake gudana a jikinta yana kallon yadda hanyar yake gudana. A ramatun da je an yi maganar mutan nan sosai, shiga aljannan nan sosai. Waɗannan 'yan mata ubangiji ya ba da labarinsu a suratul waqi'a. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Allah ya ce wa ashabul yamin, waɗanda suka zo ta dama, ma'ana aka ba su littafin su ta hannun damansu. Allah ya samu ne. Allah sai ya ce ma ashabul yamin, kai ka san darajar da ashabul yamin suke da shi kuwa? Fi sidrin makhdud. Fi sidrin makhdud. Allah ya ce suna cikin lambuna na magariya. Allah ya ce amma wadda ba kaya a jikinta. Wa talhin mandud. Wa talhin mandud. Allah ya ce da ayaba wadda suka cika cunkus, kowane reshe ga sunan tari. Wa zillin mamdud. Wa zillin mamdud. Allah ya ce da inuwa yalwatacciya, rana baya cin madan aljanna. Wa ma'in maskub. Wa ma'in maskub. Allah ya ce da ruwa mai gudana wadda yake bulbula. Wa fakihatin kathira. Wa fakihatin kathira. Allah ya ce ga kuma 'ya'yan itatuwa daban-daban masu yawa. La maqtu'atin wala mamnu'a. La maqtu'atin, ba su yankewa, wala mamnu'a, kuma ba a hana dan aljanna amfani da su. Wa furushin marfu'a. Wa furushin marfu'a. Allah ya ce ga kuma shimfiɗu manya na alfarma, in ji Allah. Inna ansha'nahunna insha'a. Allah ya ce in matan da suke kan waɗannan shimfiɗu, inna ansha'nahunna insha'a. Allah ya ce mun halicce su ne sabbi fil. Faja'alnahunna abkara. Faja'alnahunna abkara. Allah ya ce kuma dukansu 'yan mata muka yi su budurwai. Urban atraba. Urban atraba, mayun soyayya. Atraba ko ita ce mace mayyar soyayya. Inna ansha'nahunna insha'a. Allah ya ce waɗannan 'yan mata da suke kan wannan furushin marfu'a, Allah ya ce sabbi ne kal, daga kamfani suka zo, ba 'yan kwatano ba ne ba. Wurare da yawa a cikin alkur'ani idan Allah ya zo maganar 'yan matan aljanna, abubuwa biyu sau da yawa da ka samu Allah yana togewa. Abu na farko, ban da mijinta ba wanda ya dame ta. Abu na biyu, ba wadda ya taba jikinta. Muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabraq wa janal jannatayn dan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban fihinna qasiratut tarfi lam يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان. الله يجي متكئين على فرش ولن يجعل الجنة. الله يجي سنة كركشين جدي akan waɗannan shimfiɗu na gidan aljanna. Bafa'inuha, abinda ke cikin shimfiɗar, abinda aka yi dollop ɗin da ke cikin shimfiɗar da shi, min istabaraka. Allah ya ce daga harir ne mai kaurin. Sai Allah bai faɗi na saman ba, sai ya faɗi na ƙasa. Jama'a mun fahimta? Kamar a ce ai masu mishi wanki da guga da kaji suke karyawa, to sai a wuce shi mai gidan kasan dai ya wuce wajen. Wajen aljannatai da Allah ya ce nunannun 'ya'yan itatuwa na waɗannan gidajen aljannan, Allah ya ce dab suke da 'yan aljanna. Duk
duk lokacin da suke bukata, in suna kwance ba sai sun tashi ba, in suna tsaye ba sai sun ba, in suna tsaye zaune ba sai sun tashi ba, in suna tsaye daidai bukata. fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Allah ce menene daga cikin ni'imomin ubangijinku ku yan adam da aljanu kuke karyatawa? fihinna kasiratu tarfi. Allah ya ce a cikin waɗannan shimfiɗin akwai waɗansu 'yan mata kasiratu tarfi masu taƙaita ganinsu akan mazajensu. Ka na daga cikin sa'ar aure a ce matarka kai take yi kawai, amma a ce matarka wani yana burge ta, takan yi chatin da wani ko ta tura mai sako na soyayya, ai an sha da kai, ai ba kai sa'an mata ba. Kasiratu tarfi mata ne da iya idonsu akan mazajensu, ba wani namiji a duniya da yake burge su in ba kai ba. Allah sai ce kuma lam yatamithunna insun qablahum wala jan, kuma aljani ko mutum bai taba jikinsu ba, bai taba jikinsu ba. Yanzu akwai da ya ce matarsa ba wanda ya taba jikinta. Tsaban allurai ma da aka mata kawai ai ya isa. To su Allah ya ce lam yatamisunna insun qablahum wala jan, wani aljani ko mutum bai taba ta ba. Yanzu matan da suke hawa mashin ma da gangan don a taba jikinsu, haka ne ko ba haka ba? To shi ne a can nan ya ce inna an sha'ana hunna in sha'a, sabbin bugu ne. Faja'alna hunna abakara, muka sanya su duka 'yan mata uruban a taraba, mayun soyayya kuma sa'o'in juna. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Allah sai ce ka annahunna al-yaqut wal marjan. In kaga 'yan matan kyallin su da walqiyan su, Allah ya ce ka ce yaqutu ne ko murjan. Aljanna malam, ita aljannar kanta ta ce wadda ya same ni ya ji daɗi. A can gaba cikin suratul rahman Allah ya sake cewa fihinna khairatun hisan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban hurun maqsuratun fil khiyam fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban هن إنس قبلهم ولا جان فيهن خيرات حسان. الله يتي cikin waɗannan aljanna, Allah yace akwai waɗansu mata ma'abuta alkhairi 'yan albarka, hisan Allah yace kuma kyawawa. fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban hurun makasuratun fil qiyam. Allah yace 'yan mata ne masu farin ido da bakin digon ido, makasuratun fil qiyam, kuma suna katange ne a cikin tantunan gidan aljanna suna jiran mazajensu. Annabi ya ce idan da matar wani mutumin kirki za ta cutar da shi a duniya, waccar da aka mai tanadi a lahira takan yi kishi ta ce ja ku caka ya kusa ya rabu da ke ya dawo waje. Kaga da za ka ji sai ka ce amin. To doctor, inda mutum zai ji wannan kan ai sai ka ce kawai a tafi kawai. hurun makasuratun fil qiyam. Allah sai yace fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban lam yatamithunna insun qablahum wala jan. Allah yace wani aljani ko mutum Allah yace bai taba jikinsu, bai taba jikinsu. Ita matar sabon product ne, daga kera ta sai gidanka. Daga kera ta sai gidanka, kaga ba 'yar kwatano ba ce. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa kawa'iba ataraba, da sabbin 'yan mata, ma'ana sabbin tashi.
kuma sa'o'in juna, domin kansu ɗaya. Bara ka zo ka ce a'a ai ta wane ta kwana biyu, a'a wane nashi ne amarya, nashi ne kaza, ba duka amare ne. Wa ka'asan dihaka, Allah ce da cikakkun kofunan giya su ma suna nan a aji. Ba mun karanta a cikin suratul insan ba yadda za a dinga raba ta a cikin gidan aljanna, sannan duk inda dan aljanna yake so ya motsa wannan walwalar tana bin sa. Aljanna fa saboda tsarin da Allah ya mata na jin daɗi ba a bacci, sai dai ka ji ana kishin gida ana hira, domin baccin ai zai dan rage wani abun nan. Haka ne, shi yasa Allah ya ce a aljanna shagali kawai, shagali shagali. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Inna ashabal jannati al-yawma, Allah ya ce yan aljanna a yau dinnan fi shugulin suna cikin shagali, fakihun da annashuwa. Sai ya ce hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara'iki muttaki'un. Hum wa azwajuhum, da su da matansu, ala al-ara'iki suna kan karabu, fi zilalin a cikin inuwa, muttaki'un suna kishin gida. To shi kenan daga inda mutum ya yi haƙuri ya bi Allah. Shi sa duk lokacin da ka ga wani sabon salon iskanci ka ba mu kanka haƙuri, zai zo ya wuce, saboda akwai ɗanawa a gaba tana zuwa. Idan ka biye ma wannan sai ta ɓata maka wancan, sai ta ɓata maka wancan, sai ta ɓata maka wancan. Wata aya a suratul Qaf da Allah yake cewa لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. لهم ما يشاءون فيها سنة دك أبين دسوكي سوء أجدان الجنة ولدينا مزيد. الله يقول منا دكاري كاري شيني كما زاكا الله با أبين ديك ganin Allah da ba mal ka ga masoyinka a duniya ma ka ji daɗi balle ganin Allah. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Allah ya ce kuma akwai ƙari, ka dinga ganin ƙari a aljanna. Annabi ya ce idan dan aljanna ya fita daga cikin gidansa a gidan aljanna, akwai wata 'yar iska da za ta kada. Idan ta kada mai daɗi mai ni'ima, in ya dawo gida sai matarsa ta ce yalla bai ka ƙara kyau, ka ƙara kyau. Sai ce ke ma haka daga kin ƙara kyau. Kullum komai sabunta yake. Yana zaune wata za ta zo ta tsaya, ya ce mata ke kuma wace ce? Ta ce ana min mazidi, ina cikin ƙari. Allah dama ya ce akwai ƙari, to ni ma ƙari ne, an maka ƙari. Jama'a mun fahimta? Haka ne. Allah ya samu dace. Amin. Arama ai mun dan wa ka'asan dihaka, da cikakkun kofunan giya na gidan aljanna, la yasma'una fiha lagawan wala kidaba. Allah ya ce ba da su ji wata hayaniya a gidan aljanna ba, wani maganan banza, wani zage-zage, wani hargowa, ko wata magana da ba ta da ma'ana. Allah ya ce dan aljanna ba zai ji ta ba, wala kidaba, ko ƙarya ta sashi. Wani yayi magana a ce ƙarya ne, ko ba a yadda ba, ko ba ai shi ma akwai cin rai. Allah ya ce to duk babu a gidan aljanna. jaza'an min rabbika ata'an hisaba, wannan sakamako ne daga ubangijinka. Ata'an ko jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne daga ubangijinka. Ata'an hisaba, kyauta, cikakkiyar kyauta. Allah ya ma kyauta, Allah ya ma baiwa, Allah ya rufa ma asiri. Duk wanda ya dace da aljanna ya rabautuwa na har abada. Duk wannan abin da muke faɗan ba na shekara 33 ba ne, balle a ce za a zo a yi ritaya, ba na shekara 50 ba ne, ba na shekara 1000 ba ne, har abada ne, har abada ne, har abada ne, har abada ne.
jin daɗin duniya kuma ko baka yarda da kiyama ba ka san yana karewa. Wannan jin daɗin har abada ne, har abada ne, har abada ne. To amma abinda zai taimaki bawa wajen riskan wannan alkhairi shine ka kama kanka, kama kanka faɗa, ka yi wa kanka wa'azi, ka yi tuntuntuni game da abin da yake gaba gare ka, abinda za ka riska bayan mutuwa, abinda zai faru idan an tada kai, makomarka yayi za ta kasance. Ka dinga lissafi, karka yadda wani abun da ba za ka more shi ba ya bata ma lahira. Yanzu don ka cuci wani 100,000 kwana nawa za ta yi? Ka ja kanka rikici ne akan abin da ba zai amfane ka ba. Karka yadda wata barna ta shigo cikin al'amarinka face kama kanka faɗa, kama kanka nasiha, ka dinga magana da kanka. Yanzu ba na ji kunya ba a ce in keɓe kaina in je ina saba ma Allah. Ka dinga magana da kanka, ka kira sunan kanka. Wani yanzu abin da kake yi ka kyautata ma ubangijinka. Jiya ka gama daga hannu kana addu'a ya biya maka bukata, ya maka abin da kake so, kai kuma yanzu ka zo kana mishi abin da ba so. Ka kalla da kyau mana, kullum damuwanka Allah ya ma kaza, ya biya ma bukata kaza, ya ma kaza. Kullum kana cike da damuwar ya maka abin da kake so. To yanzu kai ka kyautata shi ka dinga mishi abin da ba so? Ka kyautata shi ka dinga mishi abin da ba so? To wannan nasiha za ka dinga wa kanka. Yanzu in ka ɗauka cewa wai sai wani ya tsaya a kanka ya hana ka yin abin da ba daidai ba, to za ka halaka. Kai da kama kanka faɗa, ka shiga ɗaki ka zauna. Harkar mata da kake yi kama kanka nasiha. Me makomar 'ya'yanka? Kama kanka nasiha. Wannan abin da kake yi, annabi ya ce ku kame akan matan mutane da 'ya'yansu, matanku da 'ya'yanku su kame. Ku kame gabarin 'ya'yan jama'a da matan jama'a naku su kame, in ji annabi. Wannan abun da kake yi idan matar wani ne, wannan abin da kake idan 'yar wani ne, ka tuna ran da ake ma 'yarka haka yaya za ka ce? Ka tuna ran da ake ma 'yarka haka yaya za ka je? Ka tuna Allah, ka tuna girman Allah, ka kaurace wannan mummunan aiki. Idan cutan bayin Allah kake, ka tuna ƙarshen abin. Wannan dukiyar jama'a da kake ha'inta, ka yi tunanin ran da aka sa ka a kabari yaya da ka yi. Ka tuna wannan ran da aka sa ka a kabari yaya da ka yi. Duk abin da ka ɗauko, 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 kama kan kafa. Nurdin ko irin wannan sallan asham da ake tarawihi da sauransu, ko ka gaji kama kan karsiya, watakil wannan tarawihin har alkiyama ta tsaya daga kansa ba za ka sake yin wani ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wannan tarawihi da za a sallame daga ran da azumi ya wuce, watakila yanzu wannan gungu da muke zuwa karatu mu tashi, baɗi kana tsammanin duka ne za mu dawo? Wani daga wannan azumin, daga wannan tarawihin har abada bai sake yin tarawihi ba. To in ka tuna haka sai ka tashi, sai ka ci gaba da yi. Idan kwanciya ne malam, kwanciya yana nan yana jiran ka. Za ka zo ka kwanta, kwanciyar da ko an ce ka tashi ba za ka tashi. In kwanciya ne yana nan yana jiran ka. To ka dinga ma kanka nasiha. Duk aikin alkhairi ka tashi ka yi abin da ya dace. In dukiya ce ka yi infakinta akan addini, ka yi infakinta akan bayan Allah, don ba za ka koma da ita kabari ba. Yadda ka ga baka zo da kokobo ba, alhaji, haka za ka bar kudin a garin ka tafi. Yadda ka ga a cikin jama'an nan ka samu kudin, a nan za ka bar kudin.
ko ka kashe ko kar ka kashe, ko ka yi aikin alkhairi da ita ko kar ka yi aikin alkhairi da ita, a nan garin da ka bar kudin. Amma wadda ka kashe wajen hidima wa addini, wadda ka kashe wajen hidima wa bayin Allah, to shi ka tura shi gaba, za ka je ka same shi a gaban Allah. Amma wadda yake account a ajiye, wadda yake aljihu, wadda yake asusu a ajiye, wannan wata ilba na ka bane. Wannan sai baka dama ka tashi kai abin da ya dace. Ita dukiya ba tsare ta a taskance ta shine riba ba, a'a a yi aikin da za a amfani duniya da lahira da ita shine riba. Wani yana ganin in yana aikin alkhairi kudin zai kare, to in ya kare ka yi masallatanka, ka yi makarantunka, ka yi ibadunka, ka kyautata lahirarka, in sun kare ma dai ohori, ka dai tsira da na bakinka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Karka yadda aikin alkhairi ya razana ka, wai saboda baka so ka taba kudinka, da ka sha mamaki. Duk abin da ka san zai amfane ka a duniya da lahira, ka sa dukiyarka. Wannan kudin da ka gansu in sun kai biliyan 100 a Najeriya, da ka bar su ko a garinku. Ita fa dukiya iya abin da Ubangiji ya rubuta wa mutum yake tsira da shi a dukiya shine likafani. Duk dukiyarka abinda shi an yadda za ka tafi da shi shine likafani. Amma ko agogo da kake daurawa a nan da ka bar shi, in zobe kake sawa a nan da ka bar shi, idan hula ce a nan za ka barta. Iya abin da aka ma alfarma ka tafi da shi kabari likafani. Abin da aka ma alfarma likafani. Amin. Saboda haka za ka ji Ubangiji yana kiran mutane ku daina biye wa rudin shaitan, shine yake sa muku barazanan talauci. ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. ash-shaytanu ya'idukumul faqra, Allah ce shaitan na muku barazana da talauci. Idan kai kaza zaka talauce, in kai kaza zaka talauce. Wa ya'murukum bil fahsha, amma sai maka umurni kuma da alfasha. Idan abun na lalacewa ne, na tambadewa ne, nan kuma zai dinga nuna maka matsayinka ya wuce haka, matsayinka fa ya wuce haka, matsayinka fa ya wuce haka, matsayinka ya wuce haka. Sai kaga abinda baka taba sa su a kiyamar ka ba, ka sa aikin banza. Haka ne, da ka samu mutum ya cire miliyoyi kawai aje a buga jesi a manna wani boys a baya. Dukiya mai yawa wadda za ta gina mishi masallatai, shikenan aje a rubuta wani boys kawai, shikenan su je su sa rigar su kashe ta. To idan a irin wannan ne, in a irin wannan ne, duk girman kudin zai kashe. Idan an zo da a yi aikin masallaci ana neman taimako, kwamiti sai sun yi sawo 10 gidansa bai ba da 200,000 ba. Haka ne ko ba haka ba? To shedan Ubangiji ce shi yake saka muku irin wannan tunanin. Allah ya samu dace. Jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne daga Ubangijinka, a ba'an hisaba, kuma kyauta.
قدمت يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. رب السماوات والأرض أبنجد سمي دكسي وما بينهما أبن دكيس أكان سمي دكسي الرحمن الله يرحم لا يملكون منه كتابا باي باس إيا ملكر فارا مغانا والله أجي أسايا أفيلين القيامة wani ya ce bari ma Allah magana Allah ce ba su da dama. Za a nemi annabi Adam alaihi salatu wassalam ya je ya nemo ceto zai ce a annabi Ibrahim, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, annabi Musa, annabi Isa alaihi salatu wassalam, al'amarin sai ya iso wajen manzon Allah la yamlikuna minhu kitaba bai ba da masu je su haura ma Allah da magana a ranar alkiyama. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa, ranar da mala'ika Jibrilu shine ar-ruh wal mala'ikatu da sauran mala'iku da su tsaya saffa a cikin sahu kowa ya shiga sahu, kowa ya shiga sahu. Wa inna lanahnu safun, duk za a buga sahu a filin alkiyama. To da a fara hisabi lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nemi ceto na hisabi mabayi, Allah zai ce aje a shirya su sahu wani irin sahu za a buga a gaban Allah, jera mutane da za a yi a sahu ba kuma wadda ya sha gaban wani, duk wadda yake tsaye a inda yake tsaye kai ma daga inda kake kana kallonsa ba dama a ce wani an tsare shi ba a ganinsa, jin jawabi kawai yake yi baya gani. A'a shi kenan ƙaryar kowa ta kai. Wani duk abin da ake nema a lahiran ya bata ne don kawai ya gyara duniya, don kawai ya gyara duniyarsa. La ya takallamu, ba wadda zai yi magana, bayi ba da su yi magana ba illa man adina lahu rahman, sai wadda Allah ya bashi izini ceto. Duk abin da za a yi ba wadda ya isa ya bugi kirji ya fara abin, sai ya nemi izini kuma ubangiji ya bashi izini. wa qala sawaba, kuma ya faɗi magana ta daidai, yana kan tauhidi, yana mai furuci da tauhidi, yana magana wadda ta dace da yardan Allah. Allah sai ya ce zalika al-yawmul haqq, Allah ce yau ita ce ranar gaskiya. Ba ku ji mutum ya mutu sai a ce ya riga mu gidan gaskiya? Yawwa, saboda can ba rufa-rufa, ba rufa-rufa, ba ruwan kowa da babanka, ba ruwan kowa da mamanka. zalikal yawmul haq, zalikal yawmul haq, Allah ya ce wannan ita ce ranar gaskiya da gaskiya. In ka ga mutum ya fita, wallahi gaskiyarsa ce ta fidda shi. يوم ينفع الصادقين صدقهم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. الله زي هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. رانا da masu gaskiya gaskiyarsu ta amfane su, ma'ana masu gaskiya gaskiyarsu ta fidda su. To duk abin da mutum ke yi a duniya na rashin daidai, a hannun zai gane kuskuren makansa ya yi. Duk wanda yake daidai a ranar zai gane daidan makansa ya yi wa. zalikal yawmul haqq, Allah ya ce wannan rana ita ce rana ta gaskiya. faman sha'a takhadha ila rabbihi ma'aba, wanda ya ga dama inji Allah ya kama hanyar kyautata makomansa zuwa ga Allah. Wadda ya ga dama, in baka ga dama ba karka ma sake karatun Qur'ani. Dama haka yace faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, in ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama ka zama kafiri. faman sha'a takhadha ila rabbihi ma'aba, Allah ce wadda ya ga dama ya kama hanyar
kyautata makomarsa zuwa ga ubangijinsa. Inna anzarnakum azaban qariba, Allah ya ce mu dai mun gargade ku da wata azaba da za a yi ta kwanan nan kurkusa ba da dadewa ba. Inna anzarnakum, lallai mun gargade ku azaban qariban da game da wani azaba makusanci. Ya kusa azifatul azifa, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ce ta mun gargade ku, inna anzarnakum azaban qariba, mun gargade ku game da wata azaba makusanciya ta zo dab da dab. Ka dubi duk ayoyin nan malam, anan Allah na cewa اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اقترب للناس حسابهم، الله تي حساب متاني يا إسو دبدب an kusa a fara hisabi wa hum fi gaflatin mu'ridun. Allah ce su kuma suna rafkane, suna masu bijirewa. A to idan ba rafkana ba, me ya haɗa magidanci da 'ya'yansa wai yana tsalle an sha ƙwallo? In ba rafkana ba, in an sha ƙwallon sai me? In an sha ɗin sai me? Magidanci ka ji yana ihu a cikin anguwa wai an sha ƙwallo. Ga tarbiyyar 'ya'yanka a gabanka, ga abubuwa a gabanka na hisabi. Allah ya ce hisabin mutane ya kusa, suna rafkane. Makusanciya Allah ce ta kusanto ba, to kai kullum ka dinga tunasar da kanka haka, in ka dan zauna ka tuno azifatul azima, makusanciya ta kusanto, tafiya ta yi tafiya. Inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, ranar da mutum zai dubi abinda hannayensa biyu suka gabatar da shi. Yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, ran da mutum zai ga abinda hannayensa suka gabatar, ma'ana abin da ya aikata. ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba ɗaya daga cikin ku face zai yi magana da ubangijinsa, sayukallimuhu rabbuhu, ubangijinsa zai yi magana da shi, laysa bainahu wa bainahu turjuman, ba dan tarjama tsakanin su, live, ba aike ba sako ba. Duk jam'i wannan da ka gani jam'i, Allah ne zai tambayi mutum, wani me yasa baka zuwa jam'i? Sai ka yi respond, ka yi bayani, me yasa baka kaza, ka yi bayani, me yasa kake kaza, ka yi bayani. Ba ɗaya daga cikinmu, annabi ya ce face ubangiji zai yi magana da shi, ba ɗan tarjama tsakanin su. Fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, zai dubi hannunsa na dama, annabi ya ce ba abinda zai gani malala sai aikinsa. Fa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam, zai dubi hagunsa, ba abinda zai gani malala sai aikinsa. Fa yanzuru tilka a waje, idan ya kalli gabansa fala yara illa nar, nan kuma wuta ce. Annabi ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, idan harkar wuta ce, annabi ya ce ka kare kanka ko da rabin dabino ne, da rabin dabino in ka balla ka ba ma wani, annabi ya ce rabin dabinon zai iya baka kariya daga wuta, to ina wadda zai iya ba da buhun dabino? Ya kamata ya bayar ko bai kamata? Ya kamata. To duka wannan wa'azi ne, faman sha'a takada ila rabbihi ma'aba. Inna anzarnakum azaban qariba, Allah ce to mun dai gargade ku da wata game da wata azaba mai kusanciya. Yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, ranar da mutum zai ga abinda hannayensa suka gabatar na ayyukansa. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, Allah ce kafiri a ranar zai ce kai tona, ina ma da na zam turbaya.
zai ga yadda ake cakin, yadda ake bincike, yadda ake bin diddigi. To shi bai mai imani ba, zai ce ina ma ni yau a ce ƙasa aka mai da ni. Za a mai da shi ƙasa? Ba za a mai da shi ƙasa. To jama'a, wannan shi ne ƙarshen suratul Naba. Abinda muka karanta ciki dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuri Allah ya gafarta mana. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya wanzar da zaman lafiya da aminci a cikin kasan mu. Allah ya mana albarka, Allah ya albarkaci rayuwar mu da zuriyar mu. Shugabannin mu da jagororin mu Allah ya zama gatan su. Allah ya jagorance su bisa tafarki wadda za su sauke nauyin da yake kansu. Allah ya karfafe su akan al'ummar su wanzar da ayyukan da su ma da su tsira a gaban Allah ranar alkiyama. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya yi mu albarka, Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. To ni yau ne zan rufe karatuna, sai gobe in Allah ya kai mu dan uwa Malam Usman Aliyu kuma zai zo ya dora. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.